Adadin mutanen da suka mutu a turmutsutsun Abuja da Anambra aƙalla ya kai mutum 32. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta fitar da sanar da cewa aƙalla mutanen da suka mutu a garin Ikeja da ke Anambra ya kai mutum 22, wanda yake a kudu maso gabashin ƙasar. Lamarin ya faru ne a yayin da wata gidauniya take raba abinci ga masu ƙaramin ƙarfi a yayin da ake yin bikin Kirsimeti da kamar shinkafa da kuma man da ake yin abinci ga masu ƙaramin ƙarfi ake rabawa a yayin bikin Kirsimetin da ake yi a faɗin Najeriya. Kazalika ita ma Abuja, mutum 10 ne suka rasa ransu a yayin karɓar abincin a ranar Asabar, wanda hakan ya faru ne a cikin wata coci da ke daidai layin Maitama a tsakiyar birnin. Kazalika wannan masifar ta faru a kwanakin baya da suka wuce, a inda yara 35 suka mutu a yayin wani biki da aka yi a garin Ibadan da ke Oyo, da ke kudu maso yammacin ƙasar. Kazalika, rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta gargaɗi masu yin tallafin domin ƙara kare afkuwar hakan a nan gaba. Tun dai Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon jajantawarsa ga iyalan waɗanda hakan ya faru da su. Ni ma ina miƙa ta'aziyyata. Allah ka sa mu dace.